Assalamu alaikum masu sauraro, barka da zuwa Bsport TV. Kada a manta a yi mana subscribes kana a danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yau ma dai kamar kullum muna tafe da batu akan Nura M Inuwa, shahararren mawaƙin nan wanda ya yi fice akan sababbin albums da yake fitarwa duk shekara. Shin Nura M Inuwa zai saki album ne a wannan shekarar ko kuwa ba zai saki ba? Ku biyo mu domin jin gaskiyar al'amarin. Kamar yadda kuka sani, Nura M Inuwa ya daɗe yana fitar da albums duk shekara, wanda hakan ya sa Nura M Inuwa ya ƙara yin fice kuma ya zama gwarzo a fannin waƙa, domin duk shekara yakan saki sababbin albums guda 2 wanda suke ratsa zukatan al'umma. Akwai wasu shekaru waɗanda suka wuce waɗanda a shekarun Nura M Inuwa bai saki albums ba, amma shekara ta gaba da ta zo sai ga shi Nura M Inuwan ya saki sababbin albums ɗinsa har guda 2. Shin wannan karon Nura M Inuwa zai saki albums ne a 2022 ko kuwa yaya? Ko kuma dai sai 2023 ne Nura M Inuwa zai saki albums? Duk da kasancewa Nura M Inuwa ya saba duk yayin da zai fitar da albums yakan yi tallan sabon albums na gaba a cikin albums ɗin da ya saki. Inda wannan karon Nura M Inuwa ya saki album ɗinsa na ƙarshe ba tare da ya yi tallan sabon albums ba wanda zai zo a cikin 2022. Wannan ta sa muka kai wa Nura M Inuwa ziyara domin wayar da masoyansa a bisa wannan al'amari, domin kuma su san halin da ake ciki. Mun tambayi Nura M Inuwa shin akwai albums da za a saki a 2022 ne? Nura M Inuwan ya bayyana cewa ya yi ƙoƙarin ya saki waɗansu sababbin waƙoƙi, to kasancewar abubuwa da suke yi mishi yawa ya sa hakan ba ta yiwu ya saki albums ɗin ba, inda ya bayyana cewa masoya su yi haƙuri kuma su ƙara jira kaɗan zuwa 2023 insha Allahu inda rai da lafiya. Nura M Inuwa ya yi alƙawarin kawo waƙoƙi daɗaɗa na musamman waɗanda ya daɗe bai yi irinsu ba zuwa ga masoyan nasa. Wannan bayani da Nura M Inuwan ya yi shi ne bayanin da zai wayar da kan mutane akan Nura M Inuwa dai ba zai saki sabon albums ba a cikin wannan shekara ta 2022, sai dai mu bi shi bashi zuwa 2023 insha Allah. Ya yi alwashin sakin sabon albums a 2023 insha Allah, kuma mun so ya ɗan ba mu wasu daga cikin tallan waƙoƙin nasa domin mu ɗora su a shafukanmu na YouTube, domin masoyansa su san cewa al'amarin da gaske ne. Amma Nura M Inuwan ya bayyana cewa a dai yi haƙuri a ƙara jira kaɗan, aikin ne yana buƙatar dogon lokaci, kuma shi a yanzu abubuwa sun sha kansa, ga girma da yake kama shi, ga ɗawainiyar iyalai. Wannan shi ne gaskiyar al'amari akan sabon albums. Kada a manta a yi mana subscribes kana a danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda da zarar Nura M Inuwan ya yi ready don sakin sabon albums za ku ji mu, za mu sanar da ku. Kada a manta, Bsport TV na bar ku lafiya.